بسم الله الرحمن الرحيم مي دواكك يسو دون الله من تحب في الله داواني زي چي مكا مي دواكك يسو دون الله ذاك أمسا دا چي وابا بيني بدا هدو ذاك سو سو دون الله غاسو أدون وليك مرحكا أيوكا ما سو أيكي زامن لي لوكتي ودى الله تعالى يكي سنسو أيكي شين دوك أبين دا شريعة تزو دا شي kamar sallah da azumi da haji da zakka da tauhidi na biyu mai aiki kamar annabawan Allah da manzanninsa alaihi musallatu wassalam mala'iku salihan bayi daliban ilimi da dukkan mai tauhidi mai aiki ga Allah lokatai waɗanda Allah ta'ala yake so kamar ɗaya bisa uku dare na ƙarshe kamar watan Ramadan wurare waɗanda Allah yake son su kamar Makka Madina dusin Uhudu da sauran masallatai wallahu ta'ala a'lam.